Yanda ake trading based on price action, yau za mu yi trading in gold amma based on price action. So anan na tafi da bias bayan na jira market ɗina ya zo mun support level. So yanzu sai ta take profit ɗina zuwa farkon resistance nan, first resistance da yake sama na anan dan sa take profit ɗina, saboda market ina expecting zai koma wannan resistance level din ne kafin ya ci gaba da yin kasa ko yayi sama in yayi breakout. Sannan stop loss dina zai zama kasan support level din, saboda bana expecting din market dina zai breaking din support level din. Ina expecting daga wannan support level din market zai koma wannan resistance level din. So haka ake seta take profit da stop loss ya zama a key levels din da suke kusa da kai anan da ka sa stop loss ɗinka ko take profit ɗinka. So bari mu yadda time frame din 1 minute, gashi nan kun ga position dina guda ɗaya, gashi nan yana running a profit. So bari mu jira mu ga me market da ya nan. So kun gani gashi nan da market yake tafiya da ƙarfi daga support level din. Yasa idan da ka yi trading ya kamata ka nemi key levels, saboda key level shine ke tura market. Kun ga support level yana tura market ya koma resistance level, resistance level yana tura market ya koma support level. Shi yasa take profit yana resistance sannan stop loss yana support level. So bari mu jira mu ga me market da yi. Ok, ga market dina ya kusa zuwa take profit. Kun ga yadda market yake tafiya da ƙarfi yake fisga. So yanzu zan adjusting din stop loss dina zuwa sama sosai, zuwa 50% of the profit din da na samu zan kai stop loss dina. Ko da market ya juyo still ina cikin riba. Sannan duk wanda yake son amfani da wannan broker, akwai link a bio dina. Idan ka danna a bio na da yake TikTok, za ka ga link inda zai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan idan ka yi register da wannan broker da link dina, kai deposit din da ya kai $50 za ka samu 200% bonus. Ma'ana idan ka sa $50 za ka samu $150 kyauta kai trading da shi. So kun ga market dina still yana ya kusa taɓa min take profit saura kaɗan. So bari mu jira mu gani. So gashi zan ƙara adjusting din stop loss ina ya ɗan yi sama sosai, saboda ko da market ya juyo bai taɓa min resistance level din ba, saboda na ga resistance level din kamar yana ɗan ƙarfi, market na rejecting din shi. So na ƙara adjusting din stop loss ina. Bari mu jira mu ga market saura kaɗan ya taɓa mana take profit. Ok, gashi nan da kuke gani na ƙara adjusting din stop loss ina, amma yanzu ba mu taking profit ba tukun, market yana rejecting daga resistance. Ok. Ok, gashi nan mun samu full TP, market din ya taɓa mana TP. So haka ake trading based on price action. Sannan kana so ka join din mu kamar yadda na gaya, akwai link a bio dina.